kowa a duniya ƙabila ne. Bai kamata a ce da addini da ƙabila da siyasa da bambancin ƙungiyoyi da bambancin ɗariƙo duk su zama musifa ba. Yanzu gashi yanzu an zo an raba izalam, an raba ɗariƙar, ima ɗariƙun duk sun rarrabu yanzu, komai an rarraba, komai ya zama biyu yanzu. Duk kuma 'yan siyasa suke wannan raba-raba. To kun ga ashe kenan dole mu yi taka tsantsan, kada ka bari dan makocinka yana wata ƙungiya. In ba ƙungiyar da aka yi malamai suka ittifaki akan cewa sun zo da abin da ya kauce wa musulunci ba, wannan kam dole ka rabu da su, tunda an yi ijma'i akan cewa abin da suka zo da shi ya fita daga musulunci. Amma dan saɓanin fahimta da fassara, wannan ba zai hana a ƙaurace ma juna, a yaƙi juna, a daina gaisawa, a daina mu'amala ba. Kowa ya nasa abin da kai gamsu da shi ka yi, kuma ka ba da hujjojin da yasa kake yi. Shi ma abin da ya gamsu da shi ya kawo hujjoji. Idan Allah ya sa ya fi gamsuwa da hujjojinka da dalilanka, to kaga wannan wato hujja ka ba shi da dalili, ka gamsar da shi, ya canza ra'ayi. Amma wannan ba zai zama kuma ya haifar da kashe-kashe da fitintunu da zubar da jini saboda bambancin siyasa ko bambancin yare ko bambancin ƙungiya ko bambancin addini ko bambancin ɗariƙa ko bambancin ƙungiyoyi ba. Ƙungiyoyi nan duka suna nan kuma za su ci gaba da yi wa musulunci hidima kowa gwargwadon fahimtarsa. Saboda haka ya kamata mu mabiya mu yi abubuwa cikin ni'ima, cikin hikima, mu yi su cikin sauƙi, ko mu kauce wa abubuwan da za su kawo fitina da zubar da jini a tsakaninmu da kuma gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.